Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya nuna matuƙar damuwa kan waɗanda ya kira masu son a samu tashin hankalin siyasa tsakaninsa da jagoran jam'iyyar NNPP Rabiu Musa Kwankwaso. Gwamnan Kaduna Malam Uba Sani ya baiwa yaran Kaduna da aka sako kyautar 100,000 da manyan wayoyin hannu na zamani. Kwamitin da gwamnatin tarayya ta kafa domin gano dalilin yawaitar lalacewar wutar lantarki a ƙasar ta fitar da rahotonta. Haka zalika daga ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewa Kamala Harris ta amsa shan kayin hannun Donald Trump a zaben shugabancin ƙasar Amurka. Idan kuma muka leƙa ɓangaren wasannin ƙwallon ƙafa kuwa za ku ji cewa Barcelona ta je ta caskara Red Star Belgrade da ci 5-2 a Champions League da suka kara ranar Laraba a Serbia. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin takaitattun labaran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdulhakim Jafar. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya nuna matuƙar damuwa kan waɗanda ya kira masu son a samu tashin hankalin a siyasa tsakaninsa da jagoran jam'iyyar NNPP Rabiu Musa Kwankwaso, inda ya ce waɗannan mutane na son ya yi butulci ga shugaban nasa na tsawon lokaci. A karon farko tun da aka soma yaɗa jita-jitar cewa akwai rashin fahimta a tsakanin shugabannin biyu, gwamnan Kano ya nuna ɓacin ransa a lokacin wata tattaunawa da 'yan jarida, inda ya ce Kwankwaso jagora ne da bai kamata ƙananan 'yan siyasa su dinga yi masa raini ba. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya baiwa yaran Kaduna da aka sako kyautar 100,000 da manya-manyan wayoyin hannu na zamani. Uba Sani ya kuma yi alkawarin ci gaba da tallafa musu a wani taron mika kowane yaro ga iyayensa ko 'yan uwa a Kaduna. Wannan na zuwa ne bayan gwamnatin tarayya ta saki yaran waɗanda aka kama lokacin zanga-zanga bisa zargin cin amanar ƙasa. Kwamitin da gwamnatin tarayya ta kafa domin gano dalilin yawaitar lalacewar wutar lantarki a ƙasar ya fitar da rahotonsa, inji Nafisatu Asabe Ali. Nafisatu Asabe Ali ita ce jagoran wannan kwamiti da ake ganin zai faɗi matsalolin da ɓangaren lantarki ke fuskanta. Kwamitin ya bankaɗo abubuwan da ke jawo yawaita lalacewar wutar, a inda ɗaya daga cikin dalilan ya jiɓinci tsufan kayan lantarkin. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, Kamala Harris ta amsa shan kayi a hannun Donald Trump a zaben shugabancin ƙasar Amurka. Da take jawabi ga magoya bayanta a birnin Washington, Ms. Harris ta ce tana sane da alhinin da suke ciki kuma ta sha alwashin bayar da goyon baya wajen miƙa mulki ga sabuwar gwamnatin cikin kwanciyar hankali. Mataimakiyar shugaban ƙasar ta ce za ta ci gaba da yaƙin tabbatar da dimokuraɗiyya a Amurka, da kare doka da oda da kuma jajircewa wajen cimma nasara abinda ta sanya a gaba. A jawabi na farko da ta yi wa masoyanta bayan shan kayi a zaben, Ms. Harris ta fara ne da sanar da su cewa tana sane da yadda suka ji a zukatansu, amma ta ce yanzu lokaci ne na aiki tare da cimma nasarar mika mulki ga sabuwar gwamnati. A ɓangaren wasannin ƙwallon ƙafa kuwa, Barcelona ta je ta caskara Red Star Belgrade da ci 5-2 a Champions League da suka kara ranar Laraba a Serbia. Minti na 13 da fara wasan ne Barcelona ta fara cin ƙwallo ta hannun Inigo Martinez, daga baya Red Star ta farke ta hannun Katampa Zumba. Daga nan Barcelona ta ƙara biyu ta hannun Robert Lewandowski, sai kuma Rafinha da ya ci na 4 a fafatawar. Saura minti 6 a tashi daga wasan ne Red Star ta ƙara zare ɗaya ta hannun Milson, kafin nan Barcelona ta zira na 5 a raga ta hannun Fermin Lopez. Al Hilal na duba yiwuwar soke kwantiragin ɗan wasan gaba na Brazil Neymar a watan Janairu. Al Hilal na son maye gurbin ɗan wasan mai shekaru 32 da ɗan wasan gaba na Portugal Cristiano Ronaldo mai shekaru 39 da yake taka leda a kulob ɗin Saudiya. Ƙarshen takaitattun labaran kenan a wannan karan, a madadin ni Abdulhakim Jafar da na jagoranci shirin, sai kuma abokanan aiki da suka taimaka wayannan labarai ke zo muku kai tsaye daga nan tashar AIA Hausa Network, nake cewa bisalam.